rahotanni daga gaza na cewa kayayyakin agaji na karewa yayin da manyan hanyoyi biyu da ake tsallakawa na kusa da rafa suka ci gaba da kasancewa a rufe a ranar litinin. Hakan na faruwa ne yayin da masu ayyukan agaji ke ta faɗi tashin ganin sun raba sauran kayayyakin agajin da suka rage ga ɗaruruwan dubban Falasɗinawa da suka rasa mahallansu. The average number of trucks that got in last month was 200 a day. Tess Ingram, jami'a a hukumar UNICEF kenan, take cewa adadin dogayen motocin da kan shiga cikin rafa a watan da ya gabata a kwana guda 200 ne, idan a kwatanta da 500 da kan shiga yankin kafin faɗan ya kazance. Yayin wani taron manema labarai da ya a ranar Litinin, mataimakin kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq ya ce za a dakatar da ayyukan raba kayayyakin agaji a yankin na Rafa da ke kudancin Gaza. Ya kara da cewa halin yanzu suna taka tsantsan wajen raba man fetur ɗin da ke hannunsa saboda ya kusa karewa. Farhan ya kara da cewa an kashe wani ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya an kuma jikkata wani a Gazar a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wani asibitin Turai da ke yankin na Rafa. Tuni har babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya Allah wade da harin ya kuma buƙaci a gudanar da cikakken bincike. Michael Cohen, wanda a da hadimi ne kuma lauya ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump, ya faɗa wa kotu cewa Trump ne ya bashi umarni ya biya jarumar fina-finan batsar Stormy Daniels dala 130 a matsayin toshiyar baki kwanaki kaɗan kafin zaben 2016. Cohen ya ce an biya Daniels kuɗin ne don ta yi gum da bakinta kan wata mu'amala ta lalata da take zargin ta yi da Trump. Kuɗaɗen da shi Trump ɗin ya saka a matsayin kuɗin aikin lauya da ya biya Cohen. Cohen testifying Trump told him it would be a total disaster for the campaign. Wakiliyar kamfanin dillancin labarai na AP ta ce Cohen ya faɗa wa kotun cewa Trump ya ce masa za a iya wa yakin neman zaɓensa mummunar illa idan wannan labari ya fita. Yana mai cewa a lokacin Trump ba ta matarsa Melania ke yi ba, batun yakin neman zaɓensa ne kawai a gabansa. Tsohon hadimin na Trump ya kwashe sawa'i da dama yana ba da shaida akan Trump a kotun ta New York a shari'a da ita ce ta farko da aka taba tuhumar wani tsohon shugaban Amurka da aikata laifi. Ana tuhumar Trump ne da laifuka 34 kan ba da bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa saboda ya rubuta kuɗin da ya biya Cohen a shekarar 2017 a matsayin kuɗin aikin lauya maimakon ya bayyana su a matsayin kuɗin toshiyar baki da aka biya jaruma Daniels. Fadar gwamnatin Amurka ta White House a ranar Litinin ta ce tana iya bakin kokarinta wajen ganin an gaggauta aika makamai ga Ukraine don tunkarar dakarun Rasha a yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin kasar. Mai ba da shawara kan sha'anin tsaro a fadar White House Jack Sullivan ya faɗa wa manema labarai cewa nan ba da jimawa ba Amurka za ta sanar da sabon tallafin kayan soji da za ta aika wa Ukraine. It was a detailed conversation about the situation on the front. Sullivan ya ce muna da cikakkun bayanai kan halin da Ukraine ke ciki a fagen daga musamman ma kan irin makaman da suke bukata don su kare kansu. Rotani dai sun yi nuni da cewa dakarun Rasha sun ninninka na Ukraine yayin da suke dakon tallafin na Amurka. Cikin 'yan kwanakin da suka gabata Rasha ta karbe ikon yankin da girmansa ya kai kilomita 106 da kuma ƙauyuka 7. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To nan ba da jimawa ba Mahmud zai karanto kashin labaran na biyu. Yanzu dai ga rahotonmu na farko daga nan Amurka. Ganin yadda matasa a Najeriya suke kukan rashin ayyukan yi bayan kammala karatun jami'a, a wani bangaren kuma 'yan jari hujja sun kafa sana'ar samarwa matasan aiki akan wani farashi. Injiniya Burhanuddin Abbas Mashi cikin wata hira da na yi da shi a ofishin muryar Amurka a nan Washington DC yayin wata ziyara ya bayyana buƙatar ɗauke kai daga dogaro da aikin gwamnati zuwa koyon sana'o'in hannu don dogaro da kai. Bayan da na yi masa tambaya akan irin guzirin da yake tafa da shi sai ya ce. Gudunmuwar da zan bada ba ma ta magana fanni na bane ba misali, amma ta fanni ne wanda ya shafi jama'a gaba ɗaya misali. Anan kamar ina maganar Najeriya. Muna da mutane, muna da al'umma da yawa, population namu na Najeriya yana da yawa. Akwai mutane marasa aikin yi da yawa, matasa kuma muna da matasa da yawa, kusan su ne majority yanzu, su suka fi yawa a cikin al'ummar musamman ma arewa. Matsalar da ake samu, abinda ma nake so in yi magana musamman shine abin da ya kamata mutanen mu su gane shine ba wai ka je makaranta ka ce sai ɗanka ya yi digiri ko ya yi karatu ya zama doctor ya zama menene ba, amma kuma kai tunaninka kawai ya shiga gwamnati ya yi mata aiki don ya zama wani abu.
ya kamata mutum ya yi tunanin wani sana'a zai yi wadda zai tafi da wannan karatun nashi na boko, saboda na daidai aikin ma babu shi. Sannan kuma ga abubuwa da yawa waɗanda za ka iya yi in dai ba kasala gare ka ba. Akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi na sana'a da sauransu, za ka iya koya. Kuma muna da ita kanta gwamnati tana da, yanzu akwai wani National Board for Technical Education. Shi wannan board din suna da wasu tsare-tsaren da suke yi, programs da suke yi na koya ma yara skill acquisition, ayyukan hannu na sana'o'i da sauransu. Ka zo kuɗan ba da wani abu kaɗan a tara ko a nuna maku oke, misali ya ake yin aikin sana'an walda na karfe, wanda za ka iya zuwa ka yi kofan karfe wanda za a yi magida, za ka iya zuwa ka yi abubuwa dai ga nan kala-kala wanda za ka iya koyo ka yi. Sai ka ga idan ka rike su ka tafi da karatun naka, sai ya zama na ma lokacin da ka gama karatun shi zai ƙara inganta wannan sana'ar da kake yi ka ci gaba. Wannan ya fi akan ce kai sai aikin gwamnati, a'a sai na zama wani, a'a sai na shiga siyasa na yi menene. Wannan ana karancin shi kwarai da gaske. Ka yi maganar sana'o'i. Misali, ko za ka iya irin sana'o'i ku ɗaya ko biyu da matasa za su iya? Misali kamar sana'a ta koyon yin haƙan ruwa, misali ruwa na bohol wannan. Za a iya koyo, kana iya zuwa wurin waɗanda suke wannan aikin ka koyi yadda ake sana'an. Kuma gwamnati tana da hanyoyin tallafi waɗanda za su iya baka, wanda kila misali za su iya baka wasu 'yan kuɗin da za ka iya ɗan farawa da ɗan kaɗan. Zan ɗan samu wani ɗan mashin wanda zan iya amfani da shi in iya yin wani abu wanda dai bai yi nisa haka ba. Kin san a hankali ake growing, ake girma har mutum ya kai ga yana da capacity ɗin da zai iya yin irin ayyukan da yake so. To kin ga anan idan aka koya mutane yadda ake yin irin wannan zai amfane su, za su iya zama, in dai mutum yana da hazaka to zai iya zama on his own, kamar yadda shi dan uwana Malam Abubakar Musa Macika wannan sana'a shi ce kuma tun daga scratch ya faro, gashi nan yanzu ta kai ga yana da kamfani babba wanda yana daukan ma'aikata da yawa, yana da mashin na ayyuka wanda ake haƙa rijiyar ruwa ko da za ta kai mita 1000 ne ƙasa, yana da mashin din da zai iya yin wannan da sauransu. To kun ga wannan yana da amfani. Injiniya Burhanuddin Abbas ma shi kenan a wata